danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Wani irin karatu ya mace za ta yi? Karatun da ya mace za ta yi a duniya. Asara kuma? Asara ne in ba na Sarki mai Kano kai me zaka ce mai? Irin karatu to za su yi? Muhammadiya ba. To a na Muhammadiyan me za su sani? Na Muhammadiya ne za ta san baki, ta san fari, ta san sul, ta san dal, ta san yadda ake wankan kare kai. To wannan ba menene matsalar? In ba shi ba, dukkanta in ba ɗakin mijinta ba cikin kabarinta. Idan ba a same ta a ko ɗaya ba fa? In ba a same ta a ko ɗaya ba ta yi asara. Wani wulakanci da Adam ya zango yake ya mace. Magana nake. To ke me za ki ce mai? Yanzu wani fakka Adam ya zango kwaila ya taɓa? Kana son ka shiga rigima a rayuwa, to ka je ka kula kwaila. To za ka shiga garari. Yanzu Adam ya zango kai da aka mare ka me za ka ce? Kai na da gare ka, me baba zai yi? Baba zai daɗa aure. Ok, kai yanzu daɗi kake ji ko? Baba zai. To me za a yi? Mama kishiya. Kai To gidanku me za a yi? gidanmu akwai biki. Za ku sha? Za mu sha biki ba zancen ziya. Me baba yama? Baba ka burge ni. Ko me kake yi? Ni ko sai murna nake Za ka zama yanzu. zan zamo ɗan kishiya. Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV.